Assalamu alaikum. Yau sunana Usman Munir Ya'u, in ce mai maganin gargajiya. Yau zan yi magana ko in ce zan yi bayani akan wannan ciwon hanta, ciwon hepatitis B virus. Sannan yanzu ina ba da magunguna kala-kala, amma dai akwai maganin da nake bayarwa yanzu, wato double medicine. Magani ne kala biyu, ana shan ɗaya da safe, ana shan ɗaya da yamma. Kuma wannan magani double medicine yana aiki ne sharp sharp. A sha magani yau, gobe a fara jin canji, a fara ganin aikin magani. Sannan garin magani ne kowanne, ana ɗiban cokali ɗaya a jiƙa shi a ruwa, a sha ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ko fiyota wanda ba sa shi a firiji ba haka, ko ruwan ɗumi. Sannan magani ne kuma wanda yake ɗanɗanonsa salon ba ɗaci da dai sauran abubuwan da zai takura wa mutum, sai dai daɗin sha ma da sauransu. Sannan kuma ba shi da wahalar haɗawa, tunda shi a ruwa ake jiƙa shi. Sannan kuma duk daɗewar ciwon hanta, ko duk tsananin ciwon hanta, ko ciwon hanta a matakin farko, irin waɗanda ba san suna da ciwon ba sai sun je test ko wani screen ɗin da sauransu. In sha Allah ina ba da magani na shan wata biyu, kuma ana samun waraka har a je a yi gwaji bayan gama amfani da maganin. A je a yi gwaji a ga an dawo hepatitis non-reactive ko kuma in ce negative. Sannan waɗanda ciwon hanta ya musu tsanani sosai, irin su kasala, ko fitsari yellow, ko kumburi, ko kuma a yi scanning a ga hantar mutum ta ƙara enlarge, ta ƙara girma, ko kumburin ciki, ko ɗaurewar ciki, ko taruwar ruwa a ciki, ko wahalar numfashi da dai sauransu. Kuma duk daɗewar da mutum ya yana fama da wannan ciwon, to in sha Allah in ya fara amfani da wannan magani zai ga aikin magani. Kuma wani abin alfahari na game da wannan magani shine, tunda na fara sai da wannan magani double, ban taɓa sai da shi a ce wai an sha maganin nan ba a ga aikinsa ba, ko ba a ji daɗin maganin ba. Magani ne da yake aiki sharp sharp wajen kawo kyakkyawan sakamako game da wannan ciwo na hanta, ciwon hepatitis B virus. Sannan kuma shi maganin nan in aka sha na wata ɗaya ma ana iya fara yin gwaji. Complete dai magani na shan wata biyu ne, to amma aka sha rabi kamar na wata ɗaya, za a iya zuwa a je a fara yin gwaji, domin wasu a irin wannan gwajin ma na wata ɗaya suke kira na su tabbatar mun da cewa jinin nasu ya dawo negative, an samu waraka gaba ɗaya. To wasu kuma sai sun sha maganin tsawon wata biyu, tunda shi ciwon hanta, ciwo ne hepatitis, ciwo ne na ƙaddara. Wani zai sha magani ɗan ƙanƙanin lokaci ya warke, wani kuma sai ya yi haƙuri ya sha magani sosai. Amma in sha Allah idan aka yi haƙuri ɗin, yadda wasu suka sha kaɗan suka samu nasara, to wanda ma Allah ya ɗan jinkirta mai abin da ƙaddararsa, inda ya yi haƙuri, shi ma zai dace da waraka, zai kai ga nasara. Sannan shi wannan magani ne double medicine. Sannan kuma in wanda suke da ulcer, shi ma mutum da ya yi bayani lokacin da mutum da ya sayi wannan magani, inda yana da ulcer zan ba shi kyautar maganin ulcer. Sannan kuma ina aikawa duk garin da ake buƙata, a faɗin Najeriya, ko kuma ƙasashen Afirka. Duk wannan ina delivery, aika wa mutum saƙon magani. Sannan kuma ɓangaren delivery ko aika saƙon magani, wannan babu damuwa ko problem. Daga lokacin da customer ya biya kuɗi, wani lokacin zan je tasha in wa customer waybill, ba mutum lambar direba da dai sauran duk wani information dai ta yadda customer da ya sayi a hannuna zai karɓi saƙonsa cikin sauƙi kuma akan lokaci.